lafiya. Mana. Assalamu alaikum al'ummar ƙasa ta Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Sunana Bashir ɗan kaka. A madadin shahararriyar jarumar shirya fina-finan Hausa, Hajiya Rahama Yanke, wacce kuka fi sani da suna Fulani, ta cikin shirin da kuke mararin gani mai nisan zango wato kwana 90. Tana taya ɗaukakin al'ummar musulmai murnan barka da sallah, tare da fatan Allah Ubangiji amshi ibadunmu. Tabbas ni kaina, Mina Haruna Abubakar, na shaida Rahama Yanke alkhairi ce, fasaha, kima, kamala, mutunci da kuma mutuntawa. Da a ce kowace mace a cikin masana'antar shirya fina-finai za ta yi koyi da halinta, da an samar da gagarumar ci gaba. Tabbas Rahama Yanke alkhairi ce, fatan za a yi bukukuwan sallah lafiya.